na kurbi zamar gauna kuma na nashe inda kin kula sashi na ni ma zan kula sashi ni na kurbi zamar gauna kuma na nashe inda ka kula sashi na ni ma zan kula sashi Iyalan Alhaji Abdullahi Limanci da na Dauda D Husaini na farin cikin gayyatar ƴan uwa da abokan arziki zuwa wajen daurin auren ƴaƴansu Aisha Dauda Husaini Almizan TV tare da angonta Usamatu Abdullahi Limanci wanda zaya kofar gidan Malam Husain mai ralli daura da gidan Alhaji Isa Madahu dake Hausa Reward Nguru jihar Yobe zai gudana ne insha Allah ranar Asabar ugotan Yuli shekara ta 2021 da misalin karfe 12 na rana Allah ya bada ikon halarta amin sanarwa daga Almizan TV na kurbi zamar gauna